A cikin ku dai ina tunanin zan iya ce duk wanda na ji kalamansa ya min zan iya amincewa da soyayyarsa. Amma banda ma wannan kan. Da farko suna na Samir, amma abokaina irin su ga sanan sukan ce min tuke saboda tilin ina ni ma'abocin tilin. Kin gane ba? Gani ɗan gata ne a gurin dadi na, yana ji da ni ɗan shagwaba ne. Idan kika bi ni za ki zama ƴar shagwaba kamar yadda na zama haka. Kin gane, saboda ina son auren mace mai kyau, ma'abociyar kyau kamar yadda kike mai kyau haka. In ba damuwa ki biyo ni domin ki ji daɗin rayuwarki. Ko ba haka ba? To kin gane, ni kuma ina so na sanar da ke da farko dai ni sunana Adam. Amma sakamakon zamani da zamanantar da suna da muka yi, ni sunana Adams. Duk yanda kika kalle ni kin san ni dan zamani ne, sannan kuma da yanayinki da na gani shigarki akwai dai wasu dan abubuwa kaɗan ne da zan dan canza ki haka sosai dai, amma kin yi min sosai yanda ya kamata. Kuma kin san ko da kallo na kika yi sama da ƙasa kin san ni da daban ne, kuma ko a cikin samari kin san ni sarki ne, ba wai sai an faɗa ba ma, domin magana ita ma ba sai an yi magana ba ma mutum yake bayyanar da kansa. Kina ji na? Ya kamata kuma na ga akwai waɗanda bai kamata ba ma a ce ina ganin su a irin nan wajen haka gaskiya. Ko ba haka ba ne ba? Tabbas dukkanin maganganun da suka faɗa gaskiya ne.